Duk mahalukin da ya ce ba zai zaɓi Tinubu ba don abu ta kazansa bai san me yake ba. Sannan ya ƙara da cewa ya rantse da girman Allah sai Tinubu ya zarce a zaben da za a gabatar shekara mai zuwa. Amma fa ba ni na faɗi wannan bayanin ba, kar dai na cika ku da surutu, bari sa muku bidiyon ku gani da idonku. Malukin da ya ce wallahi ba zai sabi Tinubu ba don kutumar buru ubansa wallahi sai dai bar Najeriya. Ina tabbatar maka da cewa ba ma Najeriya ba. In ka ga dama ka danna ma Tinubu, in ka ga dama kar ka danna ma Tinubu, na rantse da girman Allah sai Tinubu ya ci zabe da yardan Allah. Ko ka so ko ka ki, ban ga dan buru ba ko wani shakaka ko munafiki da zai hana cin zaben Tinubu ba. Wannan magana da muke yi muna yi ne da gaskiya, ba kuriyan kuma muke so ba in tabbatar muku. In ma ka danna kuriyan wallahi za mu cire shi. To duk wanda baya yin Tinubu wallahi ba ma yin shi. Ko ba za mu taɓa tangara mu ba, saboda mun san me muke hange. Wannan magana ne na gaskiya, ba gudu ba ja da baya, a shirye muke da duk wani cege da zai zo ya kawo mana tashi hankali ce ba za a zaɓi Tinubu a Najeriya ba, wallahi ƙarya yake. So a shirye muke, ina ba da wannan sako ku sani, ko kaki ko kaso dole kai gwamnatin Tinubu.